A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazil minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanwa masu sauraron barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da wani babban sirri mai amfani sosai wanda ba dun dai tare da 'yan uwa almajirai ba don 'yan uwa almajirai ba za su amfana da shi ba ma so kawo wannan sirri ba, kuma bai ma kamata mu kawo shi a wannan gida ba sakamakon amfanin shi, matsayin shi, girman shi da kuma yadda yake aiki fiye da yadda ake zato insha Allahu ta'ala. To insha Allahu ta'ala wannan sirri hatsabibin sirri ne, mashahurin sirri ne. Wannan sirri yana da abun mamaki na abun al'ajabi. Wannan sirri ne na karɓan bashi da mutum ka bashi bai dawo ma da shi ba. Ina wanda ya ba da bashi aka ƙi dawowa da shi, ina wanda ya yi adashi aka riƙe kuɗi, ina wadda take bin bashi aka ta bi malamai an yi aiki amma ba a dawo mata da kuɗinta ba, ina wanda 'yan siyasa suka ari kuɗin shi ko wasu masu mulki ganin cewa sun fi shi ƙarfi ba su dawo mai da kuɗin shi ba. To saboda haka kowa ya kwantar da hankalin shi, in dai ka saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe to kamar ka yi aiki har an dawo ma da bashin da kake bi ne da izinin Allah. Saboda haka wannan sirri yana da abun mamaki da abun al'ajabi, kuma wannan sirri mai hatsari ne. 'Yan uwa ya amfani da shi ta hanya mai kyau. Idan ma mutum kana bin shi kuɗi ka san bai da, to kana iya hankuri ka mai wannan aiki, amma idan ka mai wannan aiki to zaka ta mai da hankali insha Allahu ta'ala. Kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing. Bayan ka danna alamar subscribing, ka danna alamar liking, ka yi danna alamar liking, sannan ka yi sharing din wannan bidiyo domin kowa ya amfana a duniyar YouTube ko TikTok, Telegram, Instagram da sauransu da izinin Allah. Sannan ka tura ma 'yan uwanka almajirai a WhatsApp su ma domin su ma su amfana, wanda bai gani ba ya gani da izinin Allah. To shi wannan sirri kun ji izininsa kenan. Ka yi lakin, ka yi subscribing a wannan channel, sannan ka tura ma mutum 2 ko mutum 3, ka samu cikakken izini ga wannan sirri. Wannan ciyawa da kuke gani a saman wannan bidiyo ana ce mata miyar tsanya a Hausanmu kenan insha Allahu. Wannan ciyawa tana da hatsari domin tana ɗauke da manya-manyan iskokai a jikinta. Ma'ana ana sarrafa ta gefe daban-daban na wajen aikin rauhaniya, amma ba kowa bane zai iya bada irin sirri na wannan ciyawa domin suna da hatsari sosai. To saboda haka za mu yi amfani da shi ta hanya mai kyau wajen kai da aka ci ma bashi ba a dawo ma da shi ba, kuma kana so a dawo ma da shi. To saboda haka insha Allah wannan sirri idan ka yi shi, ko an kai shekara nawa ana mutum aiki bai dawo da wannan kuɗi ba, to idan ka yi wannan aiki to za a ga yadda wannan aiki na ciyawa zai tayan mai da hankali, yadda dole sai ya dawo da wannan kuɗi da izinin Allah. Kowane ne shi, komin mukamin shi, kowane ne shi. Saboda haka insha Allah ga bayanin sirrin kamar haka. To da fara abin da ake so ka nema, za ka nemi inda ciyawan nan take da yawa, sai ka nemi takarda fara, sai ka samu jan biro ko jan maka, sai ka samu barkono tankwa kenan, jajaye waɗanda suke jajayen nan, sai ka daka su. Idan ka daka su sai ka zo ka zauna idan ka zauna
sai ka rubuta cikakken sunan shi wanda ka sani ana kiran shi da shi a wannan takarda da jan biro ko jan maka. Sai ka zuba tankon nan a takarda wanda ka daka, sai ka kira sunansa su 7, sai ka umarce shi da cewa idan ka kira sunan shi su 7 sai ka ce wane ka dawo min da kuɗi na cikin tashin hankali. Bayan haka sai ka abin nan ka dunkula wannan takardan, sai ka yi laya, sai ka ɗauki sauran barkonon nan da ka yi aiki da shi ka je inda akwai wannan ciyawa mai yawa, sai ka gayawa, sai ka yi magana. Idan ka je wajen ciyawan sai ka yi magana, kamar ka gaya wa ciyawar kenan abinda kake so a zartarwa wannan mutumi. Ka faɗi abinda kake so ya same shi ko wanda zai tayar mai da hankali sai ya dawo da wannan kuɗin. To da ka faɗi to shi kenan wayannan hadiman da suke wajen nan, aljanun da suke wajen nan sun ɗauki umarni daga gari ka kenan. Sai ka tona rami wajen ciyawan, sai ka ɗan zuba wannan tankon, sai ka turbuɗe wannan takarda kenan ko in ce wannan laya, sai ka dawo gida. To mutumin ba zai huta ba har abada, sai ya dawo ma da kuɗinka. Dukkanin abin da ka faɗiwa a mai haka za a ta yi mashi har abada, sai ya dawo ma da kuɗinka. Kuma ba wata hanya da zai iya samun waraka ba tare da ya dawo ma da kuɗinka ba. Saboda haka wannan sirri kenan, da izinin Allah a nan za mu dakata. Nan muka zo ƙarshen wannan sirri, sai a danna lakin da